To assalamu alaikum, ina wa mutane na fatan alkhairi. Duk wanda yake so ya kalli ga wannan Indian Hausa ya saya ya dakata kuma ya saurari abin da zan ce masa daga farkon ta har karshen ta insha Allah. Saboda haka dan uwa kar ka manta idan baka mana subscribe ba sai ka mana subscribe kana karanta mana kalaro sanarwa da zarar mun daura sabon bidiyo kai sai za sanar da kai. Kar ku manta ku yi alaman nan ta liking domin da shi zai kara mana kwarin gwiwa domin mu zo muna dinga muku fina-finai masu zafi da izinin Allah. To yayi kyau. Abin da nake so da kai idan ka shigo YouTube ɗinka daga farko abin da zaka na dinga yi kar ku manta abin da nake muku bayanin nan yanzu abin da nake so ka gane za ka ga nambobi akan screen nan kana ga za ka ga kamar irin number 1 number 2 number 3 yana wucewa to wannan nambobin to shine security din wannan film din domin da cewa TikTok ba a asalin YouTube ba su bari ba ka sa musu film din complete akan wayan akan asalin akan YouTube ba shi yasa muke kawo muku wannan hanyar domin kuma ku je ku gani domin ku amfana. Saboda haka ɗan uwa ina kowa da kowa barka da shigowa cikin nan kuma muna da group namu na VIP duk wanda yake da bukata ya shiga group namu ta VIP kofa abu take kana iya tuntuban wannan namban kamar haka akan yanda kake gani akan screen haka kana iya tuntuban mu insha Allah. To yayi kyau da abin da nake so mutane su fahimta kar ku manta wannan nambobin da suke wucewa akan screen nan shine asalin passport din wannan film din in kana da kuma takarda ko kuma kana da biro kana iya rubutawa ko kuma ka samu wani paper sai ka rubuta nambobi guda 6 ne muke bayarwa insha Allah. To shine wannan passport din in Allah ya yarda. To yake ina kowa da kowa fatan alkhairi mutanen da kuke bibiyar mu cikin wannan gidan muna muku fatan alkhairi muna muku barka da zuwa. Muna da VIP group duk inda kake kana iya mana magana insha Allah mu kuma za mu faɗa ma ta yadda zaka yi ka turo da sakon naka mu kuma mu saka a cikin group din VIP ba tare da ma sai ka zo YouTube ko kana dinga nema kana dinga shan wahala akan kafin kana dinga kallon wannan film din ba. Saboda haka ina kowa da kowa barka da shigowa. To yayi kyau mutane na idan ka shigo kan kasan description inda ake comment ko kuma kasan description kana shigowa za ga wani mun sa wani link sai ka shiga wannan link din kana shigo wannan link din ba tare bata lokaci ba zai ce ma ka sa masa passport. Idan ka sa masa passport din wanda kake gani akan screen nan to shi ka dauko dama tun farko muka ce ma ka rubuta da wanda ka rubuta nan sai ka dauko shi kana ɗauko shi insha Allah sai ka je ka sa inda kana danna wannan link din zai ce maka sa passport kana sa passport to kana danna shi zai baka dama zai bude ma shi to inda akwai in ka je kasa kadan zaga ya bude ma postan film din da film din idan kai dan kasa kadan zaga inda aka ce mai shiga nan shiga nan ka danna zai baka dama ka je mega zaka iya zuwa mega zaka ganshi film din lafiya lau zaka iya sauke shi kana iya kallon sa lafiya lau. To ya kyau idan kun ji daɗin bidiyon nan da Allah kar ku manta ku yi min like sannan ku share wa mutane domin su gani domin su amfana. Na san da cewa da dama mutane suna dinga kallon Indian Hausa fassara wanda an fassara su wanda kuma complete ne wanda ba sa samun shi akan lokaci insha Allah ku dinga bidiyo musamman a cikin wannan channel mai suna Yawan Alaji insha Allah za ku dinga samu sosai da sosai insha Allah mutane na sai mun haɗu da mu da ku a bidiyon mu na gaba.